بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي غبار تفسير القرآن مجرما daga wannan babban masallaci na Umar dan Khattab da ke nan headquarter kungiyar Izala ta kasa baki daya a nan Utako birnin tarayya Abuja. Yau muna 8 ga watan Ramadan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau shekara 1443 lissafin nasara ɗin mission. Yau muna 9 ga watan hudu shekara ta 2022 gudunmuwar marayu. Hadiza Dahiru ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka yi wa rayuwarta albarka. Akwai Shamsuddin Shehu Zailani ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wadukiyarsa albarka. Akwai Zainab Aminu Maitama ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Zainab muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wadukiyarta albarka. Sannan akwai Bibullah Enterprises. Kamin Bibullah Enterprises akwai Muhammad Aminu
tako Muhammad Aminu tako ya aiko marayu gudumul kudi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi ka tsare zuri'arsa kai wa iyayensa albarka. Daga nan sai Bibullah Enterprises, Bibullah Enterprises sun aiko marayu da gudumul kudi naira 500,000. Allah ya kara yi wannan kamfani nasu albarka, Allah ya tsare su daga kowace irin asara. Duk inda za su sa dukiyarsu a samu riba ta halal, Allah ya gwada musu. Duk inda za su zuba dukiyarsu a samu asara, a samu dana sani da dariyar makiya, Allah ya ba su ikon kaucewa wurin. Daga nan akwai ɗan limam Muhammad Amar, ya aikowa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Abubakar Abdullahi, ya aikowa marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Abdulbasit Sa'ad, Abdulbasit Sa'ad ya aikowa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 500,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, ya tsare shi da mugun ji da mugun gari da baka kaddara, da shi da sauran waɗanda suka taimaka da mu baki ɗaya. Allah ya nuna mana randa zamu sha ruwan alkawsara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan akwai Hassan Namtari, Hassan Namtari ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi daga kowace irin musifa. Bayan Hassan Namtari akwai Hamza Sada, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. To daga nan sai bayin Allah masu taro da sisi da abin da ya saukaka sun hada wa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 519,972. Wannan bayan Allah ne da 1,200,200 da haka suka hada wannan kuɗin. Ya Allah dukkan su ka san su, Allah ka dukiyarsu albarka, kai wa rayuwarsu albarka, ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Ya Allah fitina ta zamani da wacce muka sani da wacce mu sani ba, Allah ya tsare mu baki ɗaya tare da su, da mu da su duka. Allah ya sa mu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Daga nan a nan masallaci waɗanda suka miƙo gudunmuwa an samu gudunmuwa ta naira 12,980. Ya Allah waɗanda suka bada wannan gudunmuwa, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka. Jiya bayan an tashi daga karatu, bayan an sha ruwa, akwai wata baiwar Allah da ta zo, Hajiya Maryam Jagabar Zazzau, ɗalibar Allah rama ce, don ta yi ta addu'o'i tana ta faɗa mana alkhairai iri-iri. Wannan baiwar Allah ta taso takanarsa Kano, ta zo har ofis domin ta kawo gudunmuwar marayu. Duk shekara ta saba kaiwa tun muna Kaduna, ta kawo marayu gudunmuwa na Atamfa turmi, na'am Atamfa turmi 50, tura mai zannuwa guda 50 na Atamfa, da kuma kuɗin ɗinki da za a ɗan raɓa wa marayu naira 50,000. Kenan kowace marainiya za ta ɗan samu 1,000 da za ta biya kuɗin ɗinki. To wannan baiwar Allah muna addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wa rayuwarta albarka. Akwai ɗanta shi ne sarkin Hausawan Lagos, Allah ya tsare shi, Allah ya masa albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai tsare ku. Ku taimakawa marayu, Allah ya tsare 'ya'yanku sanda za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku da dukiyarku albarka. Mai ta taimakon marayu, mai tawassuli, bala'in da ke damu mu a Najeriya Allah ya yaye mana. Mu tausaya wa masu rauni, wanda ke da ƙarfin gabaɗaya shi ne Allah, shi kuma sai ya tausaya mana. Ka'idar kenan, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya wa na ƙasa, na sama sai ya tausaya muku. Wane ne na sama? Shi ne Allah maɗaukakin sarki. Ku ci gaba da tausaya wa marayu, idan kuna so ku yi makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Akawun ɗin marayu, akawun ɗin marayu sunan bankin Jaiz Bank, akawun ɗin kuma
GBU's orphans are less privileged foundation Abuja. Account number 000453753 sipili hudu biyar uku bakwai biyar uku. Allah ya ba mu ikon taimakawa. To Allah ramba ina maka kwana. الذين يتبعون رسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا Yahudu da Nasara da suka ji ayar da aka karanta jiya. Qala azabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulli shay. Fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minuna. Sai suka ce sun cika wa'innan sharuddan. Shedan an sallame shi. To amma Yahudu da Nasara sai suka ce su ma sun shigo. Ai su ma sun yi imani da ayoyin Allah, kuma su ma suna kiyaye dokoki, kuma suna ba da zaka. To sai Allah ya ce musu sharuɗan ba su ƙare ba, sai aka saukar da wannan ayar. Daga nan aka sallami kowa, musulmai kadai suka saura. Wato ‘yan boko wani lokaci wajen neman gwaninta, musamman ‘yan siyasa, sai ya rida bai sani ba. Ya zai rida bai sani ba. To jama'a, waɗannan manya-manyan addinai namu guda biyu, wannan kana nema ka zama na ɗan ƙaramin arnin. Waye ce maka kana da manyan addini guda biyu? Addini guda nawa kake da shi? Inna dina indallahi islam shine kai addini a wajen Allah. Dole ne aqidar ka musulmi ka yadda da wannan. Akwai wanda ba wai ya je yana campaign wajen wani da ba musulmi fa. To da mu da ku in kun lura duka ɗaya ne, bambancin kawai kamar mutane ne guda biyu za su je kasuwa, sai ɗaya ce bari ya bi ta hanyar dama, ɗayan ya ce shi kuma bari ya zagaya ta nan. To amma duk dai ina za a isa, duk dai wuri ɗaya za a isa. Saboda haka ko kun zagayo ta nan, mun zagayo ta nan, amma dai za mu haɗe mu shige mulkin Ubangiji. Ƙarya kake. Wallahi da kake nema kai. Waye gaya maka? Waye ɗora maka sai ka bar addininka sannan za ka yi kamfen na siyasa? Su wa ka ga ya bar aƙidar addinin sannan ya yi maka kamfen? Wa ka ga ya bari? Kai musulmi ne, ka riƙe musuluncinka. Hudda mai kyau da a zauna lafiya a yi hudda ta mutuntawa da girmamawa, duk musulunci ya yi da wannan. Amma duk wannan za a yi shi ne kana nan ƙyam a kan musuluncinka. Ba sai ba ku an gane wannan. Sai Allah ya ce allazina yattabi'una rasula, waɗannan da suke bin manzan nan, wane ne manzan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ar-rasul. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik
ya sake cewa ya ayyuhar rasul. Ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kenan wane ne ar-rasul da ake magana kan sa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudu sun bi shi, Nasara sun bi shi, to ba sa ciki, ba sa cikin rahmatin Allah ta alƙulla shi. To wani sakaran ma wai kamfan yake, to ba za a kawo magana addini ba, domin da mu da ku duk dai a nan duniya lalube ake cikin duhu, sai an je lahira a lokacin ne za a gane wane ne ka ji dan wuta, wai lalube ake a duhu wala ko dare da wani ban gane lalube ake a duhu ba. Kaga wannan shi tukuna yana ma kokonto akan Islam, wannan yana cikin wa minan nasi man ya'budullaha ala harf, wa minan nasi man ya'budullaha ala harf. Allah ya ce daga cikin mutane akwai man ya'budullaha ala harf, ai man ya'budullaha ala shak, wanda yake bautawa Allah akan kokonto. Shi wai har yanzu ma bai gane cewa wannan musulunci shi kadai ne addinin da Allah zai karba ba, wai har ma wai wai lalube ake a cikin duhu, wai sai an je lahira za a gane. To sai da aka je lahira aka gane kana ruwa, to sai a kaka kuma, sai a dawo ka duniya ka gyara ko sai a kaka. Ba bautawa Allah da shakka ya ku musulmai. Islam din nan duk wanda ka gani aljanna ta hanyar Islam ya biyo, wallahi ba mai shiga aljanna ba ta hanyar Islam, babu shi. Ba wanda bai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da za a bude masa kofa aljanna ya shiga aljanna ranar tashi alkiyama, babu shi. Duk wanda kaga ya shiga aljanna sai da ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce babu wani mutum, ba yahude ko ba nasare ko ba majuse, wanda wannan sakon nawa zai iske shi bai bi ni ba face sai ya zama yan cikin wutar jahannama ranar tashi alkiyama, babu shi. Duk wanda risalar manzon Allah ta iske shi an gama, ko ya bi ko ya tafi wuta. Wannan shine aqidar ka a matsayin ka na musulmi. An gane karatu? Dole ne wannan. Alladhina yattabi'una ar-rasula, sai aka ce annabiya kuma annabi. Na'am. Wane ne annabiyan? Annabin nan shine Annabi Muhammad. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tuti'il kafirina wal munafiqin innallaha kana aliman hakima. Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'i al-mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabihinna. Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu hamidul mu'minina 'ala al-. Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta umurahunna wa ma malakat yaminuk. Pull stop, pull stop, pull stop.
An gane wane ne annabi? Shi ne annabi Muhammad. In kana son tafiya aljanna biyu ta wannan hanya, jirgin annabi Nuhu kenan, wanda ya shiga ya tsira, wanda bai shiga ba ya noci. Kar ka tsaya ka bata wa kanka lokaci, wai kai dan boko ne. To ai ba abin da za a dau zafi a kai ba ne, domin duk dai ana gesin ne. Duk dai ba wani wanda yake da certainty ko guarantee. Saboda haka yanzu ka ji dan wuta, kai ne baka da certainty, mu muna da guarantee, muna da yaƙini. Allah ya ce wa manzan Allah, wa tawakkal ala Allah innaka ala alhaqi. Fa tawakkal ala Allah innaka ala alhaqi mubin. Allah ya ce manzan Allah, ka dogara ga Allah, wannan Islam da kake kansa kana kan gaskiya bayyananna. Wa ba ka zo ka ce wai dullar dubi yake a cikin du, ba bala'i kamar shi karatun addini. Wani ma ka ji a ce to ai malaman ne suka kawo confusion, wannan ya ce kaza, wannan ya zo ya ce ma kaza, ni yanzu na ruɗe ma ban san inda na nufa ba. To ba matsala, mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa. Ka zo mu gaya maka inda ka nufa. Ka zauna gaban malaman sunna ka san addini, waye sai ruɗar da kai? Duk sanda ka ce wai confused, to ko dai malaman bid'a ne suka dakuna ka, baka kusanci malaman sunna ba, ko kuma kai tintirin jahili ne. Amma in zaka saurari malaman sunna, zaka gane ba hanya ce dodar miƙaƙiya tudurwa, in ka bita kai tsaye zuwa aljanna babu shan kwada. Ita ce hanyar Islam. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya, sai Allah ya ce al-ummiyya, Allah yana so sai ka gane annabi. Allah ya ce wannan dai da bai iya rubutu da karatu ba, bai iya rubutu da karatu ba, annabi Muhammad. Duk Qur'anin da kuka ji muna karantawa, wanda ilimin sa har kiyama ta tsaya ba zai kare ba, kuma shi ya zo da shi, amma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqrubuhu bi yaminika idhan laghtabal mubtilun. A suratu Ankabuti Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin ka zo da Qur'ani ba taba ganin ka da wani littafi kana karantawa, dan baka iya karatu ba. Sannan wala taqrubuhu bi yaminik, idan Jibril ya maka wahayin Qur'ani sai dai ka kira sahabbai ka karanta musu, su su rubuta, kai baka iya rubutu ba, balle ka rubuta, ba kai ka rubuta shi da damar ka ba. Menene hikiman da yasa ya Allah ka hana annabi ya koyi rubutu da karatu? Malamai suka ce shi annabi an ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, an wasa shi ne, an bar kirari, an daga darajarsa. Kai kuma aka ce baka iya rubutu da karatu ba, ka shiga matsala, ka shiga bala'i, kai ka koma baya, kai dole ka iya rubutu da karatu a matsayin karamin musulmi, ba abun alfahari ba ne. A ce baba sa hannu a nan, ka ce wallahi an samu matsala, wannan bogon taku ta zamani mu ba mai ba. A ce ba matsala, sa da arabiyar taku tsohuwa wacce ba ta zamani ba, ta zamanin da. Sai to nan ma dai an samu matsala shekarar da aka yi makarantar allo, to daga nan sai aka je aka fidda mu, muka koma gona, to daga nan muka shiga daji, aka kama kiwo, muka yi kidnafi din alarama, daga nan daga nan daga nan daga nan daga nan. Kaga an samu matsala ko an samu matsala ba? An samu matsala. Shi annabi sai Allah ya hana shi gata da zai koyi rubutu da karatu. Tun kafin a haife shi yana ciki, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, haka ne? Mahaifinsa bayan ta haife shi, Allah ya mata me? Ya mata rasuwa. Sanda ya koma wajen kakansa, kakan ma Allah ya me? Ya ɗauke shi, bai samu gata da zai koyi rubutu da karatu ba.
amma wanda duka hikima ce ta Allah, kama an tambaye Allah, ya Allah me yasa to baka bar annabin kan nan ya iya rubutu da karatu ba? Sai Allah ya ce idan ai da mun bashi ya iya rubutu da karatu, lartabal mubtiluna, masu banna da sun samu hujjayin kokonto cewa ba su yi da wannan Qur'ani ne da saukar masa da shi ba. To da ya je jami'a ya yi degree sai ya rubuta littafi, menene abin mamaki a ciki? Kaddara ce ya je jami'a ya yi degree ya yi masters, sai ya zo da littafi ya ce Allah ya aiko ni. Ai sai ku ce ƙarya kake kai ka rubuta, menene hujja? To ai ka je makaranta ka koyo yadda ake rubutawa, haka ne? Medical doctor da har ya zama consultant a filin wa'azin nan, sai wani ya ce cikin sana ciwo, sai ya ce zo mu gani, sai ya tattaɓa ya tattaɓa, ya ce maganar babba ce, sai an yi operation, sai ya shiga da shi ɗakin liman, ya ce a kawo sabuwar reza da zare da allura, a kunna masa charger, ya feɗe shi ya cire ciwon ya mare ɗinke, mutumin ya tashi. Wannan abun mamaki ne, amma dai ba babban abun mamaki ba ne, abu ne da is possible saboda ƙwararren likita ne. To amma ƙaddara, akwai mai sai da lemo a gefe, sai wani ce cikin sana ciwo, ya ce zo, ya ɗan mammatsa shi yadda yake matsa lemo, ya ce ba matsala, na gano matsalar, wani ciwo ne a ciki, yanzu nan zan feɗe ka, ya ɗauko ƙasa ta yankan lemo ya goge ta da tissue paper, ya ce mu shiga daga ciki. Ni dai wallahi sai inda ƙarfi na ƙare ba za a yanka da ba. To amma da zai yanka ɗin ya yi tiyatar ya ɗinke, mutumin ya fito kuma ya tashi lafiya ƙalau. Wannan labarin za a kai shi har BBC kuma za a kai shi har BBC ba? Me yasa? Saboda abin ya fito inda ya kamata a ce ba zai yi ba, ya zama story. Turawa suka ce abin da ake cewa story, idan kare ya cije ka, wannan is not a story, domin kare ba abin mamaki ba ne, ya yi mai ya cije ka. To amma kai ka cije kare. Yanzu an samu story ko ba a samu story ba? Yanzu an samu labari, duk inda ka wuce a ce kai wannan ya ba mu mamaki, sai me ya faru? A ce billahi lanzu da ka ce cije shi, da ya kukan kura ya kamo karan nan, ya gagara wa karan nan haƙori, karan nan bai sake motsawa ba. Yanzu aka samu labari ka cije kare, ba kare ya cije ka ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya iya rubutu da karatu, da bai zama abin mamaki da ya zo da Qur'ani ba, kuma makiya Allah da sun samu hujja kawo kokonto, sai Allah ya sa bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya kuma zo da ilimin da har duniya ta kare ilimin ba zai kare ba, kuma ilimin kowane irin ilimi na duniya, in tarihi ka karanta to ingantaccen tarihi je ka Qur'ani, in likitanci ka karanta ingantaccen likitanci je ka Qur'ani, in shugabanci ka karanta ingantaccen shugabanci je ka Qur'ani, in siyasa ka karanta ingantacciyar siyasa je kaina je ka Qur'ani, embryology yadda jariri ke zama, development of fetus yadda jariri ke ƙara girma, ke ƙara girma har ya zama jariri, je kaina je ka Qur'ani, oceanography kana so karanta ilimin teku je kaina Qur'ani ka samu latest, ilimin duwatsu je Qur'ani, ilimin sararin samaniya je Qur'ani, ilimin tsuntsaye je Qur'ani, ilimin kwari, wani zai ce hadda kwari, hadda kwari, wa auha rabbuka ilan nahli, wa auha rabbuka ilan nahli an tattakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa min ma ya'rifun thumma qulni نعم يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس للي آية أنا إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون كان أنا أكسامون قررن بنتكي أكان حركة قاري سيسكي بنتكي فرفيسو شيني su ilimin kwari suka karanta, tun daga kyankyaso zuwa zirnaƙo zuwa ƙuda zuwa ƙudan zuma zuwa tururuwa, duk wani ƙwaro su ne suka yi specializing, sai suka yi research akan ƙudan zuma, sai suka gano wani sabon karatu,
rayuwar kudan zuma is direct opposite da rayuwar mutane. Mu mutane kai ne zaka gina gida sai ka je ka auro mace ka kawo ta ka aje ta ka je ka nemo mata abinci, ba haka ake yi ba? To su kudan zuma ba haka ake yi ba. Matar ita ce za ta gina gida sai ta auro namijin sai ta kawo shi ta aje shi, shi shine delu, sai ta aje shi a cikin gida sai ta rinka zuwa tana buge-buge tana kawo masa cefane, shi yana nan gida zaune. Da suka fidda wannan bincike suna kafafa, sun zo da ilimin da duniya bata sani ba. Nan take malaman musulunci suka ba su raddi, suka ce ai Qur'ani a cikin aya ɗaya gama da wannan karatu da duk binciken da kuka yi shekaru kuna yi. Allah ya ce wa auha rabbuka, ubangijinka ya yi wahayi, ilan nahali zuwa ga ƙudan zuma. Ba irin wahayi da ake turo mala'ika ya kawo wahayi ba, wahayi na ilhama. Me ake ce wahayi na ilhama? Wani lokaci kana zaune cikin soro sai kawai ka ji zuciyarka ta baka ya kamata ka fita daga cikin soron nan, sai ka fita. Kana fita ko sai rugizo rigigigigim, sai ka dake kukuru ka ce Allah ya cece ni. Wannan tunanin da aka jefa maka ka tashi ka fita, wai jefa maka wannan tunanin? Wannan wahayi ne na ilhama, da an baka da aruza da kai. Allah ya cusa maka wata hikima, ya cusa maka wani tunani. To irin wannan Allah ya wa ƙudan zuma. Wani wahayi ne Allah ya wa ƙudan zuma, da aka ce ilan nahali zuwa ga ƙudan zuma, nan ba za mu gane namiji ne ko mace ba. Sai aka ce anittakizi min aljibali buyuta. Anittakizi wannan fi'ili mudari'in, shi ya gwada mana da wani irin ƙudan zuma ake magana, wannan verb ɗin. Domin a larabci verb da ake magana da namiji daban, wanda ake magana da mace daban. Ba sai ne ko an gane wannan? Da Hausa duk ɗaya ne, in namiji ne kace tashi, in mace ce tashi, saboda yaren ba fasaha. Da Turanci duk ɗaya ne, stand up. In ba namiji ne, in mace ne ma fa, sit down. In mace ne fa, to su Laraba ba haka ba ne. In namiji a ce kum, in mace a ce kumi. In namiji a ce ijlis, in mace a ce ijlisi. Shi verb din shi zai gwada maka da namiji ake magana ko da mace ake magana. To yanzu da gurin da aka ce anittakizi min aljibali buyuta, shi verb din ya nuna da mace ake magana ba da namiji ake magana ba. Kenan ana magana da macen ƙudan zuma. Da namijin ƙudan zuma ne sai a ce anittakiz min aljibali buyuta. Amma da yake mace ce fa, sai aka ce anittakizi. Wannan ya'un ita ake cewa ya'u makada batin. A wajen malaman nahwu suka ce yubna fi'lul amri ala sukun idza kana sahih al-akhir wa lam yattasil bihi shay aw ittasalat bihi nunun niswa wa yubna ala al-fathi idza ittasalat bihi nunut tawkid as-saqila aw al-kafifa wa yubna ala hadf an-nun idza ittasalat bihi alif al-ithnain aw waw jama'atin aw ya'u mukhatabatin wa yubna ala hazfi harfin illati idha kana mu'talla al-akhir. Wannan kaida ce ta malaman nahwu. To da aka ce anittakizi, akwai nunun da aka shafe saboda wannan ya'u mukhataba, shi yasa sai aka gina shi ala hazfin nuni. Kenan yanzu ba da namijin ƙudan zuma ake magana ba, da me ake magana? Da ta macen ƙudan zuma ake magana. Allah ya ce ke ta macen ƙudan zuma akwai nauyi a kanki, ki je duk dutsen da ya make ki gina gida a wurin, na baki dama. Duk bishiyar da ta miki ki gina gida a kai, na baki dama. Kai Allah ya ce wa mimma ya arishuna, ke an baki daman criminal trespass. In mutum ya gina gidansa ke ka zo ke ga wurin ya baki sha'awa, ke ma ɗauko naki ki ajiye a ita bala'i. Ke na a ƙwari wa ke gina gida, mace ko namiji? Matar. Sai Allah ya ce summa kuli min kulli samarati. Har yanzu dai da matar ake magana, sannan ki ci daga dukkan 'ya'yan itatuwa, na baki dama in ji Allah. Sai Allah ya ce fasulki subula rabbiki zulula, ki bi horarriyar hanyar ubangijinki ta nemo abinci, domin akwai mai gida shi ne gwamma, yana gida yana jira ki kawo mashi. Wannan binciken da farko sun shirya suka yi, Qur'ani ya gama da shi tun da daya, ko bai gama da shi ba? Tun Qur'ani ya gama da shi.
kuma wanda yazo da ilimin nan bai iya rubutu bai karatu ba wanda yazo da Qur'ani su sai da aka yi ta bincike aka shiga library aka shiga laboratory aka yi research aka sa tabarau aka matsalabiro a kunne ba abin da ba yi ba kafin a gano wannan shi kuma bai iya rubutu bai iya karatu ba sahara aka haife shi yazo da ilimin tun a wancan lokacin yanzu kuma aka bincike aka samu yayi daidai da wanda ya fada sai Allah ya kara mana ilimi na likitanci yace yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu kudan zuma akwai wani abin sha dake da launi kala kala akwai farar saka akwai jar saka akwai brown to wannan abin shan mai launi kala daban-daban yana fitowa daga cikin kudan zuma shine mai shine honey sai Allah yace to a cikin wannan abin sha a cikin honey fihi shifa'un linnas a ciki akwai waraka ga mutane dan Allah binciken likitoci na zamani ya tabbatar da zuma tana magani ko bata magani tana magani je teaching hospital masu diabetes in sun ji rauni kamin ya warke aiki ne da me ake musu dressing zuma ake shafawa mai fama da ciwon ciki me zai sha zuma sai dai su ba su gane yadda ake shafa shurbata asal aka ci in an ce shurbata asal sai an tabbata mis da ruwa ko ruwan dumi ko ordinary ruwa kamin a sha a lokacin ne za ta yi aiki zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zo ce ya rasulullah ga dan wana can cikin sa ya kulle an rasa yadda za a yi manzo Allah ya ce ku je ku bashi zuma ya sha zai warke in Allah ya yarda aka bashi zuma ya sha aka ce ya cikin ka yace ai shi yanzu ne ma cikin ya kara kullewa aka da ga manzo Allah ya ce ku kara masa zuma aka kara masa zuma ya tande aka ce ya cikin ka yace har yanzu ya ma kara daurewa aka da ga manzo Allah ya ce ku kara masa zuma an bashi zuma sau nawa ya tande aka ce ya cikin ka yace yanzu ne ma cikin ya kulle kulle ya murde ya murde aka zaga manzo Allah annabi ya ce ku je ku ce masa cikin sa yayi ƙarya Allah yayi gaskiya ya fada muku gaskiya aka zo aka ce ka fada mana tsakani da Allah ka warke ko baka warke ba yayi shiru sai ka fada mana tsakaninka da Allah yace tsakani da Allah kuka ce aka ce tsakani da Allah yace to in tsakani da Allah ne wallahi tunda aka ban zubar nan ta farko na sha ciki na ya warke to amma zubar zaki tsiya take da shi in nace na warke ba za ku kara mun ba waye zo da wannan ilimin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka ce al-ummiya bai iya rubutu ba bai iya karatu ba wannan karin daraja ce ita ta sa ya kara zama abun mamaki ita ta mai da shi amazing an gane allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil wanda su yahudu da nasara sun ga siffofin sa a rubuce a cikin at-taura da me da injila a at-taura an yi bayanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-injila an yi bayanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun zamanin manzon Allah an san da wannan ba ma yanzu da malaman comparative religion suke tafi da ayoyin ba ibnu salam yace wallahi randa naga manzon Allah na gane wannan shine annabi na karshe fiye da yadda naga dana na ciki na zan gane shi salman al-farisi yawo yake yi neman ina annabin nan zai bullo dan ya ji labarin sa ya zauna da fada-fada da yayi bautar wuta ya bari yazo ya zauna da manya-manyan fada-fada a duniya ya ga duk ba haka bane karshe an ce inda zai bullo zai zo wuri ne mai yawan dabinai sai ya lura da Madina tana yawan dabinai sai je tare aure har manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam har aka zo ana magana annabi zai yi hijira ran nan sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa ina Madina Salman al-Farisi yana aiki a gonar mai gidansa yana kan bishiyar dabino sai ana cewa ga annabin nan zai baro ya taso daga Makka zai zo Yasriba har ya aje zango a Quba saboda murna bai san sanda ya kubuto ya fado daga kan bishiyar ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina ya zama satin
Salman al-Farisi ya je kalli manzon Allah ya ga duk sifofin da aka bashi na annabi dan babu wanda bai gani a jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam washe gari ya je ya kwada goye ne mai kudi ya sai wa abinci ya kawo manzon Allah ya ce wannan fa ya ce ya rasulullah sadaka ce na kawo maka manzon Allah ya ce Allah ya saka da alkhairi a raba wa sahabbai ya ce ta tabbata dama an ce mana annabin baya cin sadaka bayan kwana biyu ya sake nemo kudi ya sayo abinci ya kawo wannan fa yace kyauta ce na kawo maka ya rasulullah manzo Allah yace Allah ya saka da alkhari a diba wa jama'a ni ma a shiga mun da wuri a cikin gida yace ta ƙara tabbata dama an ce yana cin kyauta sadaka ce me baya ci annabi da iyalan gidansa an hana su cin sadaka tamamu yanzu ana samun matsala sai ka ji mutum ya ce shi sharifi ne sai ka je karo ga mutum ya zo a ce ya sharu ya ce eh ka san mu gidan sharifai ne ni ne sharifi alhassan babana ne sharifi na Allah kakana sharifi adamu amma idan sharu zai tafi gida to sharufa zai wuce komai da kudin mota za ka kawo 2000 aka ce ga sadaka sai Allah ya kara wa dukiya albarka sai sharu ya karbe ya tura cikin aljihu wanda ba daidai sharu ne wanda ba sharishi ba ne to yanzu abu ɗaya saurayi yake so ya confirming shi ne hatimin annabtaka da ke kafadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi kullum yana rataye da gyauto ko ya sa dogon riga Salman al-Farisi sai ya zo ya ta zagayawa ta bayan manzon Allah yana leƙawa ba zai gani ba ran da manzon Allah yana rataye da gyauto Salman al-Farisi yana dan zagayewa yana dan leƙawa haka yana dan satan kallo sai manzo Allah ya ce ya farisi ce ya kai wannan ba farisi yazo ya zagayo annabi ya kalle shi ya murmushi ya ce aturidu an tara katiban nubuwa wannan leƙe-leƙen naka kana so ka ga hatimin annabtaka ne kunya ta kama Salman al-Farisi ya sadda kai kasa manzo Allah sai ya janye gyautansa sai ya nuna masa ya ce fa ha huwa katamun nubuwa ga hatimin annabtakar aka fadar annabi Muhammad Salman al-Farisi ya fadi rungume manzon Allah yana kuka yayi kuka kamar ransa zai fita yana ba manzon Allah irin labarin irin wahalar da ya sha da zagayen da ya yi kami ya samu isuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya ce yanzu ina kake yace yanzu ina bawa ne a wajen wani annabi ya ce a nemo mutumin aka nemo shi ya ce ka saida mana wannan bawan mai yanta shi ya ce ba na sayarwa ba ne ya ce aka sayar mana ya ce to kuna so a sayar muku ku dasa min bishiyar dabino 100 ya dasa min bishiyar dabino 100 kowace ta kama to bishiyar dabino a wannan saharar ko guda uku aka ce ka dasa su kama an kai wasa sai kai shekara biyu ba gama balle guda nawa 100 manzo Allah ya ce in ya dasa maka 100 ya kama ka yanta shi yace na yanta shi yace sahabbai a kawo gudunmuwar irin dabino aka taro sai da aka tara adadi manzo Allah ya ce mu je gonar da kansa aka je gonar duk wacce aka tona ramin annabi sai ya ce a miƙo mishi annabi da kansa zai karba ya dasa a wuce rami na gaba ya ce a miƙo mishi ya dasa sai da aka dasa wannan bishiya guda 100 bishiya guda 100 nan gaba ɗaya suka kama ba a samu ko kwara ɗaya ta yi kamfa a cikin su ba daga nan ya samu yanci na ci gaba da bautarwa bautar Allah madaukakin sarki shine allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil menene aikin wannan annabi ya amurhum bil ma'ruf yana umurni da abinda yake mai kyau wanda hankali da shari'a ma zai yarda da shi wayanha hum anil munkar yana hana su daga munkari menene aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da annabi yace ayi za ka ga abu ne mai kyau annabi yace a sada zumunta tsakaninka da Allah sada zumunta abu ne mai kyau ko mara kyau annabi yace a kyautatawa makwabci wannan abu ne mai kyau ko mara kyau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kayi wa babanka da mahaifiyarka biyayya
wannan abu ne mai kyau ko mara kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace mai karfi ya tausaya wa mara karfi, babba ya tausaya wa karami. Duk dakikancin ka zaka yi da wannan yana da kyau, inda kwakwalwarka lafiyayya ce. Aka ce karami ya girmama babba, wannan tsarin ya baka sha'awa ko baka sha'awa ba? Aka ce miji ya ciyar da matarsa, ita matar ta zauna a gida ta yi tarbiyyar ƴaƴa, ta kula da ƴaƴanta, kula da mai gidan, wannan tsarin ya yi kyau ko bai kyau ba? Duk tsarin da ya zo ya ce a yi, in ka saba wa tsarin tun daga nan duniya sai ka shiga musiba. Annabi ya ce a yi sadaka, annabi ya ce a yi azumi. Yau gashi azumi har na ma suna yi, ko dan ka samu lafiya ma za ka rika yin azumi lafiya. Ku tambayi likitoci, azumi yana ƙara lafiya. Annabi ya ce kar a yi zina, da Allah zina tana da kyau. Yadda za ka yi gane tana da kyau ko ba ta da kyau, tsakaninka da Allah kana so a yi zina da ƴarka, kana so a yi zina da ƙanwarka, kana so a yi zina da matarka, balle mahaifiyarka, ashe abin mummuna ne? Ya ce kar a yi luwaɗi, likitoci ma sun tabbatar da luwaɗi bala'i ne. Ko kwanan da an nuno wasu yara, yara ƙanana, wai an tura su su koyi ɗinkin tela, aka samu wani fasiki ya rinka luwaɗi da su, da haka abin har ya bi jikinsu. Matar da ke fira da su ta ce kowanne a cikinsu da za ka ɗauki gwangwanin maltina ka sa a dubararsa zai iya wucewa. Likitoci suna ta fama, kuma wasu tsutsotsi ne suke fitowa daga cikin dubarar. Yaran kuma suka ce in an daɗe ba a yi da su ba, ba su iya zama, za su ji dubarar tana musu ƙaiƙai ta ciki, sai an yi luwaɗi da su sannan su zauna lafiya. Wace irin musiba ce wannan? Kuma haka ne, dubarar namiji tana da bambanci da hanyar haihuwa na farjin mace, akwai bambanci. Mace Allah ya yi mata tsari wanda idan aka yi jima'i da ita aka zuba mata mani, mani in ya shiga a wurin da ake ciwo vagina, matantakata, to akwai hanya da zai bi inda ake ciwo cervical canal. Daga nan za a yi screening ɗin wani, wanda ya samu wucewa ya wuce ta wannan cervical canal. Daga nan sai ya shiga mahaifa inda ake ciwo uterus. Daga wannan mahaifa zai rabu biyu, akwai wani tiyo ɗaya ya yi dama ɗaya ya yi hagu, ana ce masa fallopian tube, wasu likitoci na kiran shi oviduct. To sai wani ya bi ta nan, sai wani ya bi ta nan. A lokacin ita matar za ta yi releasing kwai egg daga egg membrane nata, idan ta yi releasing wannan, wannan spermatozoa, kwayoyin halitta na wannan mani za su rinka rige-rige, wanda ya riga isa shi zai fertilizing din egg din. Da ya yi fertilizing nashi, shi wannan egg membrane din, wannan katangar da ke kewaye da kwan, daga nan za ta canja yadda wani spermatozoa ba zai sake shiga ba. Daga nan zai sake gangarowa, ya sake biyowa, ya yi U-turn, ya biyo ta fallopian tube, sannan sai ya sake dawa zuwa ga mahaifa. Zygote shi ne sabon jariri, shi ne ma'anin nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. To kun ga ta sako kwai daga ovary, kwan ya gagaro, spermatozoa ya zo ya yi fertilizing, ya zama zygote, an samu jariri, ya zo ya zauna a mahaifa sai ya girma. Idan ba ta releasing kwai daga ovary din ba, wannan spermatozoa suka gama bilibituwa, ba kwan da za su yi fertilizing, to za su dawo cikin mahaifa. Ƙarshen wata akwai sanitation da ake yi wa mahaifa, shi ne mai jinin haila, sai a wanke mahaifar tsaf, sai a tunkuɗo wannan dattin gaba ɗaya waje. Za ta zauna lafiya ko ba za ta zauna lafiya ba?
to shi namiji bai da wannan sissar ne idan aka yi luwadi da shi aka zuba masa mani manin zai zauna ne a inda ake cewa rectum a cikin duburarsa ba hanya da zai biye ta wannan manin yana da kwayoyin halitta masu rai idan ya zauna a ciki ya dade za su rube sai su haifar da wasu irin tsutsotsi kanana kanana su da tsutsotsin da yaran suka ce suna fitowa daga duburarsu tsutsotsin da suna da bukatar abinci duk sanda aka yi luwadi da shi aka zuba manin da aka zuba musu shine abincin da za su rika ci suna kara girma har su kai lokacin da za su rika fitowa da kansu idan aka dade ba zuba musu abinci ba ma'ana ba iluwadi da shi ba suka ji yunwa sai su rinka muntsinin duburarsa ta ciki ba zai iya zaman lafiya ba sai ya sake zuwa yayi goho an zuba musu abinci tukuna da Allah wannan abu mai kyau ne ka faɗa mun mai annabi ya ce kar mu yi abin aka same shi mai kyau ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar sai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat sannan yana halatta musu dadadan abubuwa wa yuharrimu alaihim al-kaba'is yana haramta musu al-kaba'is menene at-tayyibat menene al-kaba'is ku saurara ku ci malamai suka ce at-tayyib diddu al-kabis shi tayyib shi da kishiyar mai kabis shi yasa aka ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-kaba'is komai in kana karanta qur'ani Allah ya raba shi biyu akwai tayyib akwai kabis dukiya Allah ya ce ya allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardh wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa Allah ya ce anfiqu min tayyibati wa la tayammamu al-kabisa in zaka ciyar ka bada tayyibat kar ka nufi kabis ka ce zaka bada kabis kenan kabis ya zama kishiyar me ya zama kishiya tayyib hatta gona wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih yawa wal ladhi khabasa la yakhruju illa kunga wal baladu tayyibu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wal ladhi kabusa gona da ta fitar da tsiro saboda gona ce nagartacciya da ayi shuka za ta fito ta zama at-tayyib wacce fanko ce in ka shuka ma oho ka shuka banza ba zai fito ba ita kuma ta zama me wal ladhi kabusa ta zama al-kabis hatta mata da zaka aura ko namijin da zaka ba danka akwai tayyib akwai kabis al-kabisatu lil kabisina الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات لا لا تتم تا للكبيسين لا لا تتم زاني والكبيسون لا لا تتم زا للكبيسات لا لا تتم تا والطيبات تركا كم زا ماتا للطيبين لا تركا كم زاني wa tayyibuna tsarkakan maza li tayyibat na suwa ne na tsarkakan mata ne Allah rama li yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyibi li yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyibi wa yaj'ala al-khabisa ba'dahu 'ala ba'din fayarkumuhum jami'an kai suta Allah ramma ya dangana da su dukiyar da aka taimaki addini da ita ta zama tayyib dukiyar da aka taimaki kafirci da ita aka yaƙi musulunci ta zama me kabis shine limizallahu al-kabisa min at-tayyib hatta a cikin al'umma akwai kabis akwai at-tayyib ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi حتى يميز الخبيث
Allah yace kuma da kuka ce kun imani ba zai bar ku haka ba sai ya ware na ƙware a tayyib daga lalatattu sunai al-kabis kai wallahi yasawil kabis wa tayyib Allah yace da tayyibu da al-kabisu ba za su taba zama daidai ba koda kabisu yawan su ya baka sha'awa aikin banza ne tattara su watsar inji Allah madaukakin sarki kenan duk abinda kabis ne Allah ya halala ya haramta abinda tayyib ne ba Allah ya halalta ya zamu mu gane tayyib a abinci da kabis a abinci duk abincin da in kace a baki akwai dadi sannan ya shiga jikinka ba zai cutar da kai ba wannan ya zama tayyib lemu tayyib ayaba tayyib shinkafa da wake tayyib alale tayyib dan wake tayyib dan gauda tayyib kato da lage tayyib tayyib ana raba abinci sai ke lissafa an gane a tayyib to shi ya san wannan a baki sun mara daɗi kuma sun shiga ciki ba matsala to abinda a baki ba daɗi in ya shiga ciki zai cutar shi kuma ya zama al-kabis da wannan malamai suka ce taba sigari ita ma kabis taba sigari a baki akwai daɗi in da shiga jiki tana cutarwa ko ba ta cutarwa kenan ta zama me ta zama kabis tunda ta zama kabis a hukunci ta zama me ta zama haramu aka ce wa yuharrimu alaihimul kaba'is ba kai karatu bane wai shi zaka ga cewa ina aya da ta haramta shan taba a qur'ani mai girma ai duk qur'ani daga bakar hannasi ba wata aya da ta haramta shan taba ga qur'ani yana ce maka yuhillu lahumu tayyibat wa yuharrimu alaihimul kaba'is wai dan kai ba kai karatu ba zina kake sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna bensin wa mai zobe wa mai filta wa haramu wai sai a lokacin zaka yi da haramu an gane wa yuhillu lahumu tayyibat wa yuharrimu alaihimul kaba'is wannan aikin da annabi yake kenan bai haka wa yadau anhum israhum akwai wani nauyi da aka dora ma al'umma annabin da yazo sai sauke musu nauyi wal aglala allati kanat alaihim akwai kukumi an san kukumi sarka ankwa da da aka sa aka daddaura mutane da ita da annabin yazo sai ya kwance su menene wannan nauyin da kukumce kukumce da zamanin bani isra'ila idan taron mun nan gurin sai wasu suka yi wa Allah shirka suka saba wa Allah sai Allah ya ce to mu zauna a masallacin nan a kulle kofa a sauko da duhu yadda ba mai ganin dan uwan shi kowa a danka masa takobi mai ta saran juna duk wanda ka ji motsin sa sare in aka sara aka sara aka sara aka gaji sai Allah ya ce to adaka ta haka sai a kawo haske duk wanda kaga an kashe yana cikin wanda suke wa Allah shirka mu kuma kace in mun yi shirka mu yi istighfari ba sai an sare ma kai ba da Allah an soke ma nauyi ko ba soke ma nauyi ba an kwance ka daga dauri ko ba kwance ka daga dauri ba a shari'ar magabata akwai waɗanda in ka saba wa Allah to za a turo mala'ika ya rubuta abin da ka aikata da kuma hukuncinka in ka yi zina sai a rubuta a kofar gidanka da safe wani je da dare ya yi zina a wuri kaza kuma Allah ya zartar masa da hukunci a jefe shi in goro ne a masa bulala 100 kawai da safe sai a tashi a gani kuma sai an maka ko kuma Allah ya haramta maka wani abin da kake so in Allah ya ganka da san cin naman tsiya Allah ya ce da gaiwar ka kara cin nama an haramta maka ka zama vegetarian mu aka ce kar ai mana haka mai istighfari Allah zai gafarta mana an sauke mana nauyi ko ba sauke mana ba an kwance mu daga dauri ko ba kwance mu ba akwai waɗanda a cikin su idan fitsari ya taba rigar ka to sai dai ka sa wuka ka yage inda ka yanke iya inda ya taba ka bar sauran ka je ka nemo ai faci mu aka ce fitsarin ya taba rigar mu wanke da Allah an kwance mu daga dauri ko ba kwance mu daga dauri ba an sauke mana nauyi ko ba sauke mu ba akwai wayanda in fitsari na jasa ta taba hannunka ko kafar ka sai dai ka samu karfe kai ta kankarewa sai ka kankare iya inda ta taba ba wankewa za ka yi ba mu aka ce mu sa ruwa mu wanke an gama ya kamata mu gode wa Allah ko bai kamata mu gode ba akwai wadanda in sun yi sallah ba a masallaci ba Allah bai karba ba manzon Allah ya ce wa ju'ila liyal ardu kullaha masjidan wa dahura kasar duniya gaba daya duk inda akai sallah Allah ya karba kuma ma ai taimama da idan ba a samu ruwa ba Allah ya karba an samu sauki ko ba a samu sauki ba
a da idan aka je aka yaki aka tara ganima ba wanda zai dauki ko kwandala sai Allah ya turo wuta ta kona ganimar gaba daya sai a kama hanya a dawo gida mu aka ce an tara ganima a zo ai budget a kasa a raba kowa ba shi nashi ya sunkuta ya gida da shi an samu sauki ko ba samu sauki ba wannan shi zai gwada maka cewa manzon Allah zuwan sa an sauke mana nauyi kukumi da aka sa mana an kwance shine wayo ga anhum israhum wal aglal allati kanat alayhi sai Allah ya ce fallazina amanu bihi to wadanda suka imani da manzon nan san da yazo su suka imani da wannan manzon sahaban annabi Muhammad ko cikin bana akwai wanda yake nan san da aka saukar da ayar su waye suka imani da shi sahabai kazo kace kafirai ne mutanen banza wayanda suka imani Khomeini yana ciki a lokacin da aka saukar da ayar Dabarisi yana ciki Khomeini yana ciki yana ciki falazina amanu bihi wa azzaru kuma suka girmama manzon Allah su waye suka girmama shi kace musu mutanen banza da rashin hankali wa nasaruhu suka taimake shi da aka turo annabi su waye suka taimake shi Abubakar na ciki ko baya ciki Umar na ciki ko baya ciki Usman na ciki ko baya ciki Aliyu na ciki ko baya ciki Abdurrahman bin Auf na ciki ko baya ciki Salman al-Farisi na ciki ko baya ciki Sa'd ibn Abi Waqqas Sa'd ibn Mu'ada Ubada Sa'd ibn Mu'az kazo kace wadannan kafirai ne mutanen banza amma kai mutumin kirki wattaba'un nur allazi unzila ma'ahu suka bi hasken da aka saukar masa suwa suka bi hasken da aka saukar manzon Allah alqur'ani mai girma san da aka saukar da shi to in ma ka ce musu kafirai Allah ya ce to shi a wajensa ulaika humul muflihun wadannan su ne masu samun babban rabo gidan aljanna a ranar tashin alkiyama inji Allah ulaika humul muflihun ai ko kun san al muflihuna a faɗa musu mana al muflihuna yan aljanna ne ko yan wuta قد أفلح المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون تو كان سؤال جنة الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون كذلك المفلحون ذا سوداء كذلك أبناء المؤمنون firdaus sai suka rufa su aljannar ma da mai gida za su yi makwabtaka muna baraba da bakin da suka kawo mana ziyara a majalisi yau akwai injiniya Salisu Muhammad Gombe shugaban Izala na jihar Gombe kuma sakataren tsare-tsare na majalisar agaji ta Izala ta ƙasa baki daya akwai Alhaji Salihu Hayatu Bambale shugaban ƙungiyar Izala na birnin tarayya Abuja da mu da ku da kowa da kowa da shugaba Balala in ya zo Abuja har da janar Buhari tun da ya zo ya bude mana masallaci duk karkashin ofisansa muke ai zalance eh ai zalance har da minista Abuja da suna karkashin ofisansa amma ai zalance akwai Alhaji Saidu Habibu mai siminti da Tijo mai albarka Allah ya kara wa rayuwa albarka duk inda ake aikin alkhairi yana wurin babban amini ne na shege Yakubu Musa san katsi da sautin sunna su suka gugura mai a Kaduna suka ba bid'a takaddar sallama da tsiya-tsiya ta san inda dare ya mata akwai injiniya Ahmad Kawu da sauran baki duka da suka zo subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi